Salamu alaikum. Alhaji Bilget. Ya garin? Na dace za a yi birthday ɗinka. Za a yi birthday. A ina za a yi birthday ɗin? A ƙarƙashin tekun Dubai. Oke. A lokacin da za ka kira? Nasiru El Ahmed Babura zan kirawo saboda shi yake lokaci shi ba mutumin ya ce na nemo. Duk magana ba ta samun ce. Amir fa ya yi shi dukkan goma ne. Kuma dan goren dutse bane. Sannan goren ka san mu yankin mu Allah ya mana ne. A yankin mu aka sami Aliko Goce, aka samu Abdul Samad, aka samu Alhaji Rufai. Gaskiya ne international. Aka sami ne Rufai. International. Haka ne? Shi Alera ka san shi dan goren dutse. Duk dan goren dutse su yake ga dan goren dutse sun ci gaba. Ga ne da fari a ce a magana a ce nan ba magana za a sai da kamfanin mu da sanamu su ne ta wannan magana amma dai ai na su shi da kaliyan wara shashiliyan siliyan 100 amma makinikin kwarin ne gaba ɗaya kwarin nake so idan Allah ya kai mu gobe Allah ya dan samu in na shigo zan je gidan kandara zan karɓo kuɗin sai na koma da shi akwai wani abu da ya rufai shi na gaya masu ɗan gwanon dutse so suke mutane su ci gaba mutane za su ci gaba wani dai ban je koma dai ban fito da kuɗin a nan ba na je can kasuwar kurmi rumfata ta kawo wuta inda ake turo min da kamfanin na da na waje da na Amerika na je aka rubuto can ɗin zan taho da shi kawai na zo na wuce turarurrukan wuta take siyarwa a ba abin da ba na sawa da kayan wuta su soket da kayan sola da kayan fanar da sauransu da sababbi da sauransu zofens na so ya fada magana ta ƙare mota ce jiwa gwamnati ya wadda yake da ita kusan guda tiriliyan biyu ka ringa cewa wani miliyan 750 wace ce jiwa gwamnati to ni me za ka ce mu me za ka ce mu shamu dai a AYT ka ga dai wannan dai kamfanin kana jin sa yawa me za ka iya ba shawara akan mutane AYT babban kamfani ka gane me za ka iya yi wa masu siyan kaya masu siyan wuluna da yadika da readymade riguna kaga yadda ake dinka su ka gansu ne ka gansu readymade ne kaya ne masu kyau me za ka iya yi mana tallansa a nan ka gaya mana me za ka iya gaya musu mutane masu siyan wuluna da yadika Alayyar fa'i kai mana magana mana rabbi sharani sadari ويسرني أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على رسول الله الحي القيوم لا يموت الحمد لله عدد خيرك اللهم فتح من أبواب الخير وكرم فتنة الدنيا والآخرة يا رب العالمين ويسر من عفوتك بدليل الخيرات بعفوتك بسورك بقدمتك بخيرك بسيرك برحمتك لأمة المسلمين أجمعين وأعز الإسلام والمسلمين ولو سرك الكمال ولو ملك عظيم وسور الكمال بجاه سرك الرحمة اللهم عدد الخلق وما كان الخلق وعدد التقاء لرحمتك وما كان نعمتك نبي الحجة القرآن وعفو غفور وفتح من أبواب الخير والصار ومالي والشيء ورزق بجاه رزق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم قدمت بقدمتك رسولك الكريم بوجهك العظيم الخير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمة الله رب العالمين.